mani to ga zaɓin bindawa namu kowa ya san kowa na haka baba siraje na kallon ga zaɓin bindawa sarki Allah na gode sarki Allah dan Allah baban su ji na kallon Ahmad ne bindawa Ahmad shi ne mai bindawa mani daga duke idan Allah ya yarda to kaji kiɗan rarara naka kaji riɗan rara za su rata ranar kolin waka kuma tana kallo ta tashi maganar zaɓin na ba shi mana ya haka Alƙadara ta
babu da wani mazaɗin bindawa wani neman na kam ya kori kowa me neman na kamu ɗaya a wani ɗaya tuna ba da mashina guda biyu Allah ya sa a gama da hajji a lafiya.